Ma ɗari ya sama goma ya sa, ma ɗari ya sama goma ya sa, ka sa ka ɗauka kwashe da gambulan sana'a hannu kowa ya tsaya za a fara. Yawwa wata gambulin. Na zaɓi lamba 8 da lamba 3. Jakka biyu za ka ba su an ka cika samu rabo 3. Akwai matsala. Me ka haro haka? Wow, wow, an da mana. Wow, sana'a hannu ta. Wow, wow. Mahanka sandula. Wow. Ya Allah, za ka ba da cikon kuɗi. Wai, Allah, za ka ba da cikon kuɗi. Oh my God. Bari waɗa mara an sake samun matsala uban kazancewar laka ka shirya. Kyamaraman a fara kabce. Wayo Allah na mutu. Kaga yadda kai ne koma gudan ƙato. Wala kaɗai da kai ka nishaɗantar da mutanen da a TikTok. Dole ma na fin dinga ya samu shiga kasuwa. Sai kaya adon zango suna da kuɗi. You are the best.